Bisa on the mix. Ga zuciya kin gaba wata sai da ke. Kowa da zuciya akan kina yarda in sha wuya, koda da tsumagiya domin ki zanje ha Saudiya. Hayya da zuciyata na soki amma take bani kauna, da ni da ke ba faɗa mu zauna na baki raina, da ni da ke da she na so mun yi shi a zuciyata, a bani ke mu tsallake kunci na so fahimta. Da zuciya da zuciya da zuciya da zuciyata na soki, da zuciya da zuciya da zuciya raina waɗai na baki, da zuciya da zuciya da zuciya komai kike so ya zama naki. Ayya ki tallafa min ki ce raina ina a cikin wani hali, zuciyata tana bugawa na lura ke ce dalili. Silarki na manta kaina, na manta wane ne zan bi ki in miki bauta saboda soyayyarki. Kira ni zan amsa miki, kalma ta so furta miki, ba wanda zai min shamaki. Yar gata na sanar miki, a zuciya ke ce kadai ni zan faɗa na yi maimai, ko da gaban magiyanai da zuciyata na soki. Da ni da ke babu yaudara, zuciya ki banza ana adana. Kada ki sani yan dangana ko kude ki ce mini na hakura. Zuciya ce take faɗan na dace, ko za a tsagan gida biyu ke zanna ce. Masu bayani suna faɗar so yakan sakawa a haukace. Na kikin bani zana karba, zuciya zana killace. Zuciyata tana ta yi mini zafi ne, da ni da ke mun yi dace, so yana mana marhaba. Wanda duk zai taɓa ki zai gane cewa a yanzu muna tare, babu gudu ba tsayawa ni na sani ba za ki mun bore. A saukin da ke zanci kanki shine yasa nake miki olare, haɗe kan bukata na kai ki ɗaki a can gida na yi miki kulle. A zuciyata take mini wani zance, yaban da dabara ba dabara kuma yaukin sace. Ake bani kauna, sirri na zuciya zan adanna. Ake bani soyayya, sirri na zuciya ba wani barna. Ki cece karkona kuma ki cece dukkan ruhina, cece karkona kuma ki cece dukkan ruhina. Sai da zuciya zuciya zuciya. Sound. Zesky Production.